من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم wannan sirri ne zan bayyana bakin gadali wannan bakin gadali ne jama'a suna jin bakin gadali ko to ga asalin bakin gadali nan wurin wannan shine lakalin da muke hadawa ana rubuta inna nakafumur rabbina yawman abusa kam shi ake rubutawa ana rubuta shi 1171 ranan lahadi amma ranan lahadin da ake diban shi kada ka sake kaje da ko wani karfi a jikinka kar kaje da shi sannan kuma ana samun bakin gadalin wanda ya fito saman gidan tururuwa wanda ya fito saman gidan tururuwa dan yakan fito dace ne samun shi to da an same shi aka wannan rubutun sai a zo a zazzaba shi amma idan za a daka akan so a samu tsohuwa wanda ta kai shekara 80 ko 90 su ake ba suke daddakawa ba sai laushi ba kun ganshi shi yasa za ku ganshi da wani tsaki to ana gama wannan shikenan aiki ya haɗu da an gama wannan za a zo a shanya shi a fefe idan ya bushe sai a haɗa shi da wannan fefen gaba ɗaya duk sai a dake to idan aka dake wannan maganin tsini ne amma kuma shi in zaka yi amfani da shi duk rana ne ake amfani da shi kullum in ka dawo gida shikenan aikin shi ya gama shine misali nake sanna ku yanda aikin yake kun ga yanda take na aikin bakin gadali kun ga yanda ni dibe ta sai ka dibe ta haka sai ka sa ruwa ka ga yanda ka sa ruwa sai ka yaka sai ka mutsaka kun ga yanda mutsaka ta sai kai haka sai ka shafi duka a jikinka ka shafi duka a jikinka idan ka shafi yanzu kun ga da na shafi zaka ji jikinka yayi wani zum ya dau dan ya hau zafi jikinka zai dan yi wani zafi to shikenan aikin ya fara duk karfin da aka kawo maka ita ka ganta duk karfin da aka kawo ma ita ka ganta nan a ga yadda ta rabe kowa irin karfi ne ka ganta in kokari da karfi haka kana rika karfi haka ka ga yadda za ta ko in dai ka rika karfi haka ka ga yadda Allah zai mai da ita to wannan bakin gadali kenan wannan a jarraba wannan sirrin shi yasa na gwada muku za ku ga ikon Allah za ga abin mamaki duk karfan da aka kawo maka in dai suka ne za a kawo maka wallahi ko rodi ne aka feke aka kawo maka ita ka za ka nadi albarkan Muhammadu Rasulullahi jama'a a jarraba za a ga ikon Allah za a ga abin mamaki shi yasa muka bari lakan nan mutum ya jarraba mu namu in ka zo neman namu yana da tsada gaskiya dan yana da wahalan hadawa a jarraba za a ga ikon Allah Allah ya sa mu dace Allah ya taimake mu Allah ya ba mu nasara Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.